نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو شاترا قوات رمضان بان شكرا هجرة دولة دولة داربين دبيو يو دايا قوات بيار واتن مايو شكا دولة عشرين دادا كاف مفارق راتو يو شاترا قوات أزم رمضان زيتنا منا رانا دا الله تبارك وتعالى ya bude garin Makka, garin da Allah ya koyar da ma'aiki sallam a ciki bil Qur'an was sunna, dan ya zama librasan wa nuran ila al alami ajma, ya zama haske da kuma abun haskakawa izuwa duniya gabaki daya. Da yukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, dan ya fitar da mutane daga cikin dhulumat, dunhunan jahilci da hauka da hauragiya, zuwa al-i'tidal, zuwa daidaito, zuwa ila tauhid, zuwa bautawa Allah guda daya. Daga bautawa gumaka 360 zuwa la ilaha illallah muhammadar rasulullah, daga zalunci na jahiliya da tirsasa wanda bashi da shi da kwace da murya, zuwa adalatul islam, zuwa adalci na addinin musulunci. Daga bautawa aljanu da jin ra'ayin su, da zuwa wajen masu bauta tsumburbura da duwar wasu da gumaka, zuwa ga at-tahkim ila shari'illah, zuwa hakama hukuncin ubangiji, cewa ba hukunci sai hukuncin Allah. Hakika wannan rana ba rana ce ta biki ba, rana ce da zamu karanta darussuka da zai amfane mu a rayuwa ta yu, idan muka rike imani, muka rike Allah tabaraka wataala ya ba mu nasara wa tamkin da tabbatuwa a ban kasa wajen rike addinin sa da wajen yada shi da wajen yaki da abukan gaba. Ba ta da za a yi musulmi su samu nasara, su samu tamkin a ban kasa muddin ba su rike la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai su rike da bakin su, su rike da zuciyar su, su rike da gabubuwan su, sai sun aikata irin wannan ayyuka, sai su nuna ikhwan, wato ikhwantaka ta musulunci, sai su nuna cewa lallai naka shine nawa, nawa shine naka, sai an samu saidare sacrifice ga abin da ka mallaka dan musulunci rayu. Ba ta da za a yi musulunci ya samu cin nasara a duniya ya kasance ina gidana ko oho, duk abin da ya sha musulunci bai dame ni ba. Ba ta da za a yi mutum ya samu cin nasara da addinin musulunci, ko da yana tutiya, ko da shigarsa ta musulunci ce, maganarsa ta musulunci ce, ana ganinsa a masallaci, amma ya sa musulunci zama shine aziz, wato buwayi akan sharon addinai, ya zama ya zama ya yi manifestin akan duk sharon addinai, muddin sai ya koma ya zuwa ga aljadda haida ma'aiki sallam ya bi shi da sahabbansa. Annabi sallam Allah ya masa wahayi da buɗe garin Makka, sannan an sako masa da aya da sura mai zaman kanta suratul fath da buɗe Makka, da suratul nasr idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Duk wannan suna mana bayani ne akan zuwa ƙarshe game da sakon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙarewarsa. Na sallam ya shiga garin Makka bai samu muqawama ba sharisa, bai samu wato muqawama ko kuma tahaddiyat ko kuma wato yaki wajen shiga garin Makka. Kafin ya shiga garin Makka sai ya kasance manya-manyan garin Makka sun musulunta, irin su Abu Sufyan da Hind, wanda su ne suka yi wa musulunci kulleleniya, da su aka yi yakin Uhud, da su aka yi yakin Ahzab, wanda su ne suka kulla makirci wajen hana wa musulunci ruwa gudu a garin Makka, suka hana musulunci samun kafa kababinsu a kewayen Makka. To amma da ƙarshe da suka ga bayar da za a yi la haula wala quwwa illa billah, suka zo suka shiga musulunci. Hind kada a manta da ita ce wacce sa aka kashe sayyidina Hamza, bafin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, da sa aka keta kirjinsa, aka ciro hantarsa ta gatsa dan ta huce saboda ya kashe mahaifinta a yakin Uhud.
amma daga ce ta musulunci asalam da yake wato raufur rahim mai yawan tausayi ne mai yawan rahama sallam da suka musulunta sai musu uzuri har ya bada sanarwa man dakhala dala abu sufyan fa huwa amin wa man dakhala masjid fa huwa amin duk wanda ya shiga gidan abu sufyan a ranar fatu makka ba za a yi masa komai ba za a kashe shi ba duk wanda ya shiga dakin Allah ya fake ba za a yi masa komai ba duk wanda ya shiga gidansa ya rufe ba za a bi shi a kama shi ba amma mutumin da ya fito na fito da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da takobi to za a yake shi musulunci ya shiga garin makka ba wata muqawama da aka samu sai ta bangaren da Khalid bin ya shiga Khalid bin Walid ya shiga kina inda Walid wato ya shigo masa da wannan yaki aka yake su sannan kuma Khalid bin Walid nasara akai Annabi sallam ya shiga fatu makka ala ra'sil mighfar me mighfar kulkuli ya sa kulkuli ya sa kulkuli ya shirin yaki sannan kuma yana kabarbari sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukatan wa asila sadaqa wa'ada sadaqa wa'ada bi mana Allah ya gazgata alƙawarin da ya musu na bude makka sadaqa wa'ada wa nasara abda Allah ya taimaki bawansa shine ma'aikin sa sallallahu alaihi wasallam wa azza junda Allah ya agaji sojojinsa sune sahabbai wa hazama al-ahzaba wahda Allah ya ci dungumin wato mayaka wanda suke saki addinin musulmi sune mutanen makka to shiga garin makka nasara ce babba a jazirar larabawa an san qurayshawa da damar da Allah ya ba su sune ruwadul haram masu kula da dakin Allah su suke shayar da ruwan zamzam su suke karbar rifada da riyada ai mutum yazo suke saukar da shi suke bashi abinci suke bashi masauki sannan su suke kula da duk inda zaka je kai ziyara ka gaisa da wani gunki su za su kai ka sune wato kaman me za a kira su kamar masu kulawa coordinators na gumaka na garin makka duk wata kabila a tsibirin laraba suna da gunki representative wato kamar ambassador kenan a makka akwai gunkin sa irinsa kowace kabila in ta zo aikin haji me kunta aikin haji na hakika sai kunta je ta kai ziyara zuwa gunkin ta subhanallah to masu kula da wannan abubuwa sune mutanen makka sai ya kasance wannan gari da ba a cinsa da yaki garin makka abarha ta yazo daga garin yaman asalinsa daga habasha yazo garin yaman yana mulki kamar shine governor wato representative na sarkin habasha a garin yaman shine yaci alwashin sai ya rubuta dakin Allah amma Allah ya rubuta shi alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul sai kaza kamar karmami kamar dabbobi ne suka ci wato ciyayi wanda suka bubushe aka tattaka su ba su da kima da giwayen nasu da mayakan nasu duk Allah ya halaka su amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne sai Allah bashi nasara asalin yake cewa uhillat liya laylatun ko naharun min nahariha wato garin makka haramun ne a zubar da jini haramun ne a sare bishiya haramun ne a kashe wani abu amma Allah ya halatta Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yini a cikin yininta shi yasa aka yi wannan yakin aka yaki wato Ikrima ibn Abi Jahl da shi da jama'arsa ya gudu wasu jama'a kashe su sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo da kayan yaki kwalkwali da wanda suke zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin makka suna yin waƙe-waƙe suna zagin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a kashe su a wajen dakin Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin Ka'aba ya samu gumaka da sandansa yana jawo ƙiyar gunki ka da shi yana cewa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil gaskiya ta zo shine ma'aikin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya Al-Qur'ani shine gaskiya musulunci shine gaskiya innal batila kana zahuqa hakika bata ba kuma ce illa ƙarya da shirmi kuma haka abin ya tabbata bacin an rugu za su sallam ya shiga dakin Allah wani bangare na hagu yana fila guda biyu sallallahu alaihi wasallam aka sa Bilal ya hau kan Ka'aba ya kira sallah kiran sallan da ba taba jin sa ba Allahu akbar Allahu akbar me yake nura mana wato izzar musulunci da musulmi kai musulmi kai tutiya da addinin ka wato Allah bai halice ka wadan ka zama wato walakantacce arna su dinga tattaka ku tura suna tattaka ku suna gaya muku yadda suka dama ka za ku rayu in ba ku rayu da suke so ba ku ba kowa bane hakika ka nuna izzaka idan ana so a nuna hanci bala alawa sa da wani abu shurul aranin wato ka dinga daga hanci saboda raƙumi an san shi da daga hanci dan yana so ji da kan sai gina daga hanci to su ma larabawa akwai gaisuwar da suke za ku yan Dubai suna yi gaisuwar hanci da hanci sai su dan goga hanci da hanci wai gaisuwa ce akwai izza ta uruba wato jin kai na larabci ala kulli hal mu na musulunci zamu
kada ka nuna jiji da kanka na kai balarabe ne ko na kai waye ko kai bahaushe kai musulmi ne amma ba da niyyar tirsasa wani ba ba da niyyar wulakanta wani ba da niyyar zagin wani ba ko cin lungu masa a sai da ka nuna cewa wato as-siyada inna siyadatul islam wato mulki na musulunci ne adalci na musulunci ne tafiya salim alim ta musulunci ce tabbas samun nasara ce ta hanyar musulunci to inda a ce in sai za su gane ana so a samu nasara ana so a yi maganin abin da adabin Najeriya lalle su kuma kan musulunci musulunci zama shine jijiyar ba demokradiya ba demokradiya wannan abu ne mai sauki amma musulunci zama shine jijiyar komai to za a samu nasara akai saboda haka da Allah ya bude garin Makka shine ya bada dama aka zo aka yi Hajjatul Wada bayan shekara biyu shine ya bada dama kafin nan aka bude garin Taifa aka bude aka je yakin Hunain musulunci ya bazu cikin Hijaz sannan an sallam Allah ya dauki ransa wannan shine mabudi da musulunci ya shiga duk duniya fil afaq gabas da yamma bodan musulunci ta gabas ta kai farfajiyar kasar China ta kai Atlantic Ocean babu addini da ya shimfida fukafukan sa kamar addinin musulunci to amma yanzu mun kwanta dama mun yi bacci mu ake jujjuyawa an rarraba mu karamin misali akwai Salahuddin al-Ayyubi Salahuddin al-Ayyubi shine wanda ya yaki Byzantine ya yaki Turawa dan mulkin mallaka na farko wanda suka za su kwace Baitul Maqdis ya yake su ya fitar da kasu ya kore su da suka sake dawowa a bisa umarin Pope cewa su zo su yaki muqaddas wato za su samu salvation za su samu tsira duk wani dan kashe jama'a kidnapper duk wani assassin duk wani mai ya zama wato irin fatakin daren nan mai tare hanya ya kwace abubuwa to ya zo za a kankare masa zunubansa dan ya je Baitul Maqdis ya yaki barayi ne muggan mutane wanda su kware wajen wasa da wukake da takobuna suka zo wannan yaki dan alata musu Allah tabaraka taala ba Salahuddin Ayyubi waye Salahuddin Ayyubi ba balarabe bane daga Kurdistan al-Iraq yake wato asalin kabilar Akrad ne Kurdawa ne da Turawa suka zo bacin Salahuddin ya mutu Allah ya masa rahama wato bakin cikin abin da ya musu ya ana tabbatar da abin da suke so sai da suka fatattaka kabilarsa daga rusu suka samu wani yanki na Kurdistan suka jefa wa Turkiya har yanzu Turkawa suna rikici da Kurdistan wani bangaren suka hada shi da Syria Suriya kenan har yanzu suna rikici da mutanen Suriya wani bangaren aka hada su da Iraq to a yanzu ne Larabawa da Kurdawa suke zama lafiya a Iraq saboda me su ma Kurdawa suna da mai in ka ga ba a taba ka ba ba a ja maka gemu ba a dungure maka ba akwai abin da ake shakka tare da amma da a ce ba su da kudi ba su da mai da tuni an watsar da su ana yake su to hakika ba wata nasara sai ta musulunci ba wani jiji da kai sai hanya musulunci Allah ka ba mu sa'a ka ba addinin musulunci sa'a mu kuma Allah ka dada mu kan hanya to kullum mu dinga daukar darasi daga sirrin ma'aiki sallam yadda ya rayu yadda ya yi da'awar sa mu kwatanta tashabbahu in lam takunu mithluhum fa inna tashabbuha bil karami falahu kwaikwayi mutane idan ba ku iya ba wato mutum kai irin aiki in ka kasa kwaikwaye shi inna tashabbuha bil karami ko bil kirami falahu lalle ka kwaikwayi mutane da suke masu falala masu daraja tsira ce a rayuwa Allah ka samu dace to yau insha Allah za mu karanta aya daya Allah ya ba mu sa'a tafaddal ya shi a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa la junaha alaykum fi ma aradtum من خطبة النساء من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدون ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله بارك الله فيك أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه و
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء. واو على حسب ما قبلها لام لام بمعنى لام النفي من جمال مي لا جناح باب ليفي تناكوري وهذا الإثم دليبي تكما تنغوما دغانن cewa ba daidai ba gare ku ya ku jama'ar ma'aurata fima arattum bihi min khitbatin nisa daga abinda kuka bijirar da shi kuka saka ya shi kuka dan boye kuka noni kuka ishara zuwa gare shi game da al khitba wato neman aure khitba ita ce kamar yadda aka sani bai ko a hausance al'ada ce ai khitba kuma idan an yi ta a shari'ance ba laifi ya zama sunna mecece khitba wanda yake neman aure shine turo delegate jama'u wanda ya dada su waliyansa su zo wajen bangaren mata su ce wani dan wani daga bangare kaza yana neman auren yakku su kuma su ce wane ne shi in ma su tambaya musu bayani ko da ma sun bincike game da shi sannan su kuma su bada martani game da yansu kafin yansu a turo bayani har sai an tambaye kina son wane ta yadda tana son wane to anan za a yadda cewa wane shine aka yadda mata ya neme ta sannan za a iya ba su dama su tattauna da muharrami tsakaninsu ba su kadai ba bi ma'ana shine kadai za ta kula shi ma in ya zo wajen ta babu laifi abinda ake so kenan kula to wasu malaman suka ce in dai yana neman ta bai kamata ya gina neman ta bi ba kamar yadda muke yi ya je yar unguwa tarauni ya je yar in ka ba ya je yar jigiriya duk shi kadai ya ce ai mace kamar kifi a ruwa ce rabo ne haka in ya raba in ya ce zai tsagure da ta ba shi zai aure ta ba doka ware ya raba kafa to shi sa ga mutum ya raba kafa yayi auren bai san biyan bukata ba saboda zuciyar bata nan sai ya kasance inda zuciyar bata nan ya bada 20 cikin 100 nan ya aura inda ya bada 80 cikin 100 bai samu ba to saboda khitba ajin wasu malaman suna ganin za ta iya zama aure to amma ya danganta ga yadda aka shigo mata ina aka shigo da limami wanda yake shine kamar mai dauran aure aka yi khitba aka ambaci sadaki ko za a kawo shi nan gaba ko aka bayar kafin a sake wani dauran auren kuma suna ganin rukuni idan an samu mai rukuni karkatuwar mace zuwa ga namiji karkatuwar namiji zuwa ga mace to wannan shi ma abin da ake bukata kenan a cikin al-khitba to idan an samu wannan ana ganin babu laifi to amma wannan bai halatta namiji ya kusanci matar ba bai halatta ya kebance da ita ba duk da cewa khitba ce malamai suka ce hukuncin khitba ana duba urf me urf idan ya kasance al'adar mutane idan ai musu khitba kamar aure ne to shikenan to amma ni har yanzu ban ji garin da ake cewa ba idan an yi khitba an yi baiko ya zama aure ban ji shi ba har yanzu kowa yana tafiya a hankali baya bari a shiga cikin hukuncin cin gaggawa saboda haka nan aya tana magana akan cewa babu laifi idan kuka gabatar da wasu kalmomi wanda suke nuna cewa lalle kuna so ku neme su wato ta hanyar aure aw akanantum fi anfusikum ko mun kuka boye a cikin zukatanku ba ku bayyana ba satartum wa akhfaytum wa azmartum kuka sanya a cikin zuciyarku cewa lalle wacce in ta gama iddarta iddar wacce mijinta ya mutu lalle zan aure ta to ku sani fa alimallahu annakum satadhkurunahunna walakin la tu'iduhunna sirra ku sani fa Allah ya sani cewa lalle za ku ambata musu wannan labari nan gaba saboda tana cikin ranka kana so ka aure ta sai dai Allah ya ce walakin la tu'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa kada ai musu muwa'ada me muwa'ada a dinga alƙawari tsakani alƙawari sirran a boye ahalinta ban sani ba ba wani sani nata ku appointment musamman yanzu da ake da waya ka samu lambanta sai game da text wance ina son gani ki a lokaci kaza to wannan bai halatta ba babu kyau amma shari'a ta ce illa ta istithna illa an taqulu qawlan ma'rufa idan aka yi sirran a faɗi magana ma'rufa wato magana wacce take mai ma'ana magana wacce take ta daidai wanda za mu bayani a kanta wala ta'zimu uqdatan nikah sannan kada ku kudurci shirin yin auren ko shirin neman auren hatta ya bulga alkitabu ajala hatta lil ghaya har sai ta sauke wannan iddata ta ita fita daga cikin takabarta shine ajala wa alamu anna allaha ya'lamu ma fi anfusikum lalle ku sani fa Allah shi san abin da ke cikin zukatanku kada wasu da wannan ayar da wannan dokoki sai mutum ya dinga sassarrafa su yadda yake so yana jujjuya su lallai fahdharu ku kiyaye dokokin ubangiji ku kiyaye Allah ku yi hankali tir ahir ku kula wa alamu anna Allah ghafurun halim amma a san duk da haka duk da tsananin ubangiji duk da kama wanda ya kauce masa ghafurun ne ga wanda ya tuba kuma halimun ne mai hakuri ga mutumin da yake yayi abin da yake ba daidai ba nan halim wato lafazi ne mai karfi ai Allah ka ba mu hilm shine hakuri mutum saba wa Allah Allah ya bashi Allah mai iko ne ya kama shi a lokacin
sauro daya sai ya halaka mutum kuda daya sai ya halaka mutum akwai wani sarki wanda yake ya kasance mutakabbir mutaghaffaris mai jabbiyaranci mai jiji da kai Allah ya aika masa da kuda kawai kudan nan ya shiga tukunnan sa ya zo goshin sa nan ya tsaya idan kudan nan ya fara kuka yana ihu a goshin sa ba shi ba sukuni ba ya zama ya gigice ya rude har sai annako takalmi an rarrade wajen takalmi Allah ya nuna shi ba kowa bane sai an kukkwade wajen takalmi sannan sai kudan nan ya shiru sai ya samu kwanciya sai ya bace to ga wannan tun a duniya Allah ya nuna masa to lallai mutun yake yayi irin wannan al'amura wannan ita ce ayat da zamu karanta yau Allah ka ba mu ikon karanta ta da ko fahimta ta fadin tabaaraka wa ta'ala wala junaha alaykum fima aradtum bihi min khitbati nisa wannan khitabun ne umarni ne da ko magana wacce Allah yayi ga mutumin da yake son yin aure mutumin da yake so ya aure matar da mijinta ya mutu ya batta ba laifi bane ka aure bazawara wani sun ce bazawara tafi lumana tafi zaman hankali tafi gane namiji akwai binciken da malamai suka yi wajen tasnif din mata karkasa mata hawa hawa matan da tafi samun cika hankali da basira ita ce matar da kai shekara 35 din matar da kai shekara 35 to za ka ga ta samu experience na rayuwa kala kala za ta nutsu wajen zaman miji kisa suke cewa in za ka yi saki karkasa saki matarka a shekara 35 to da lokacin ta san ciwon kanta muddin ka sake ta a wannan shekarar za ta je wajen miji ta masa abin da baka taba zata ba to amma wanda suke shekarun ba sai su dinga abubuwan da ke bai dace ba ko kuma su dinga kaucewa a bisa tsari to lallai babu laifi mutun ya aure wacce take mijinta ya mutu fadin sa anan khutbatun nisa annisa suwaye mata abinda ake nufi almu'taddat min wafati azwajihin wanda suke yin takaba saboda mijin su ya rasu to muddin suna cikin idda ya za aka yi ka bayyana musu cewa kana bukata ko kana cikin layi in layi ake bi ko ne an bashi number kana so a baka number kana jira ta yi ai da kai ta ba za a yi da kai ba qawlu fadin safima arradtum at-ta'rid ko al-ard al-ard shine gabatarwa bijirwa arradtuhu kaza na bijirin masa da kaza akwai abin da malaman hadisi suke kiransa al-ard shine ka zo ka dauki ilimin hadisi wajen malam in ma kai yana maka imla'i kana rubutawa idan ka koma gida sai ka samu classmate ɗinka abokinka wanda kuke karatu da shi sai ka duba naka da nasa shine ka kara naka zuwa nasa shine al'ard shin kai kuskure ko baka kuskure ba inda kai kuskure ka gyara imla'in ka gyara hadisin saboda ka yi tawfiqin sa to nan arrattum a gabatar ta wata siga Imam al-Qurtubi yake cewa abinda ake nufi at-ta'rid shine diddu tasrih tasrih bayyanawa a fili to ta'rid kishiyarsa kar ka bayyana a fili kace mata wance ina son ki wance zan aure ki in kin gama idda wannan ka bayyana baki Allah ya hana to me ake nufi da at-ta'rid shine ilham ilham al-ma'na bi shay ka aika mata da wani sako cikin ishara wato a dabaibaice a rufe cikin sirri yadda ta gane me kake nufi al-muhtamal lahu wanda za a iya fahimta cewa yana nufin zai aure ni ne ko kuma me yake nufi yana nufi cewa ina gama idda ne masa magana ko me yake nufi ka saka mata wannan shakku a cikin zuciya wa huwa min ard shay wa huwa janibuhu ka annahu yahumu bihi ala shay wa la yuhiru kamar abu ne yake kai farmaki yake kewayawa guri da kaza amma bai shige shi ba kamar dabbobi ne suke kiwo kusa da wato gona amma ba shiga ba suna kusa da abin wato za su shiga ba su shiga ba to so ake ka nuna abin kamar za ka shiga cikin lafazin auren amma ka boye yadda ba za a gane ba Ibn al-Arabi al-Maliki a tiltabin sa ahkam al-Qur'an yake cewa at-ta'rid huwa al-mufhimu li maqsudi shay shine abinda za a fahimta na daga manufar wata kalma idan an bace ta laysa bi nassin fihi ba nassi bane a ciki me nassi a ciki alga misali aqimus salah ku tsaya da sallah nassi ne ba mutumin da ya san aqimus salah ya yi larabci aqimus salah yace ba sallah ake nufi ba ha aqimus salah wa atu zakat ku ba da zakat nassi ne fil mas'ala mutum bai ba shi shakka a ciki ba sai dai idan ɗayan ba shi da hankali wato ko ya samu taba hankali ko kuma bai san me yake ba amma aqimus salah nassi ne to kar ka ba da nassi a cikin wannan al'amari wat tasrihu abuna yin tasrihi shine huwa tansis ka ayyana abu to kar ka ayyana manufarka kar ka bayyana mata burinka kar ka bayyana target ɗinka kar ka ce kece target ɗina ai ni da ke masha Allah masha Allah wannan an gane wannan an gane za mu bada misali irin lafazin da za a faɗa na gwani yana dariya to ka shirya in ka zo za ka yi irin wannan ka samu kalmar da za ka bata insha Allah to
shin ya halatta mutun ya je wajen matar da take cikin taba cikin takaba ya mata magana bai halatta ba a bisa wannan aya bai halatta ba ka je wajen mata mai takaba ka bayyana mata kana so ka aure ta ta ko da siffa wannan ijma'i ne ibnu atiya ya rawaito maganar ijma'in malamai ne gabaki bai halatta ba ka samu mata mai takaba ka ce ina so na aure ki bai halatta ba sannan in banda magana aure mai hada ka da ita kuma babu ka bar ta ta gama takabarta sannan in zaka yi wata magana sai kai to me hukuncin mutumin da ya nemi aure ya nemi auren yayi khutba yayi bai ko ga matar da take takaba ko kuma ya aure ta ma karewa matar da aka sake ta aka mata saki biyu alga misali ko kuma matar da mijinta ya mutu tana takaba me hukuncin wannan auren da neman auren neman auren da baikon duk su ruguje gabaki da kuma ana yi da gangan da ganganci ita gaggawar ta koma gidan ni'ima tunda ta dandana ko da ta ta ga illa saki idan ana kawo kudin kayan miya da kudin nama yau babu nama ba shinkafa babu dinki akwai wanda suna ganin ba su rayuwa sai ta wannan rayuwa to ta gaggawa ta koma gidan wani mijin daban wannan bai halatta ba saboda haka idan mijin ne ya shiga da ita bi ma'ana ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba sannan sun dade tare ko ba su dade tare ba babu gado tsakanin su saboda ya nemi aurenta kuma an daura aure a cikin idda bai halatta ba babu sadaki in ya bata sadaki ma za a karbe sadakin idan ya kasance ɗaya daga cikin su ya san wannan hukunci ya san wannan dokar ya san wannan ayar yayi haka to za a yi masa hukuncin ɗaya daga cikin mazinaci subhanallah al'amarin ba wasa bane ya san wannan dokar ya je nemi aure ya aure ta tana idda za a masa hukuncin mazinaci idan bai taba aure ba a masa bulala dari wa taghribu am akai can daura shekara guda misali na barkar ce daura za a je to akai shi Kaduna ko Abuja ya shekara guda misali shekara guda dan ya manta da laifin da yi dan su ma mutane tayu su manta da shi ya dawo ya sake koma cikin rayuwarsa idan kuma ya taba aure za a jefe shi za a jefe shi to dan ya kasance ya san wannan hukunci idan su biyun suka san hukuncin cewa ba kyau su yi haka suka yi dukkanin za a musu wannan hukunci ba kaga abin babu sassauci a ciki hukuncin zina za a musu sannan idan ya san wannan hukunci ba za a ba shi dan ba amma idan bai san wannan dokar ba ta shari'a ya je nemi aure ya aura har da ya zo to za a ba shi dan sa amma muddin ya san wannan ba kyau shari'a ta hana dan ma ba nasa bane sannan idan ya kasance wannan aure ya lalace to zai tsaya fa sai iddata ta kare ibn hazm yake cewa a cikin muhalla a mujallal ne tara shafi na 488 ko da 78 cewa idan iddata ta kare babu laifi shi wannan mijin idan bai san hukuncin ba ya dawo cikin manema bacin ta gama idda Sheikh Al-Islam bin Taymiyyah a cikin fatawa majmu'ul fatawa mujallal na 32 shafi na 8 aka tambaye shi game da matar da ta bar mijinta bi ma'ana mijinta ya sake ta wani mutum nabi ya zo ne aurenta amma tana cikin idda ya za a yi al'amarin shin ya halatta a limita cikin idda yace la yajuzu at-tasrihu bil khitbati ko bi khitbatil mar'a bi halatta mutum ya bayyana ya furta kalmar ina so na aure ki wanci ballanta na ma ha a daura aure to wannan ina dangin matar ina ahlinta ina wanda suke ina dangin mijin sun san wannan matar wani dan uwanmu ne har ta daura aure bai kamata a shiru a irin wannan to wani zai ce ai ba ai garin bace can aka auro ta daga boki aka auro ta tace ita ba ta iya takaba anan ba ta dauki ra'ayin malaman jiya suka ce ba laifi te ta takaba a ko ina amma mun fada kauli mafi inganci ta takaba a gidan dakin mijinta inda ya mutu ya bata to idan ya kasance sawa'un inda ce da wanda mijinta ya mutu ya bata ko kuma wanda aka sake ta ta ce ta koma garin su can sawa'un ma a ce matar amma ta sake uku tana idda a wannan idda ma bai halatta wani ya furta nema ba ya bayyana neman sa duk da cewa ba ta koma wajen wato mijinta na farko ba amma idan ya kasance saki ɗaya aka yi ko saki biyu to wani tacin isma tacin kiyayewa na mijinta na farko bai halatta ma wani ce zai sa baki a ciki ba ko da anytime zai dawo da ita ko fa hu aula biha shi fi dacewa idan ma ya bari sai da idda ta kare zai shiga cikin manema kuma in ta san alherinsa da kirkinsa duk wanda suka zo neman ta duk ya ayyuwan nasu ne
shine ya ayyuhal ladina amanu daga misali shine kadai mai meko meko ba ta kalle su ba ya san yana da wato sure yana da assurance cewa tabbas yazo za ta dawo wajensa to bai kamata ba wani ya sa baki a ciki ba yake cewa bai halatta ai tasrihi da neman mata ba musamman a ce mata na cikin idda wannan ittifaqin malamai ne ittifaqin musulmi ne gaba ki da fa kafa idza kana fi iddati talaq yace idan ma ka gance tana iddar wato matar da aka saki mijinta afwan matar da mijinta ya mutu ya batta to min babu aula ma idan an sakita ba za a neme ta ba yace duk wanda ya wannan za a yi masa uquba uquban nan wacce za ta yi masa gwalan gwale nan bai fadi me za a yi masa shi ta bada an ce khitba neman aure ko ba a ce sun sadu ba saduwa anan an samu hukunci na zina to amma idan kawai neman aure aka yi za a yi masa uquba wacce take ta zama masa radi mai radi ta hana shi maimaita irin wannan ko ta hana wani wato kamanta irin wannan aiki da ya aikata ai masa uquba shi da wacce shi da ita din su bin gaba ki da za a musu to amma wannan malam bai bayani ba kamata ya ce idan sun san wannan hukunci in sun san wannan hukunci ba kyau tabbas ai musu uquba idan ba sani ba kuma sai a ilmantar da su wallahi ta'ala a'lam daga cikin illa fazazzukan da shari'a ta bada dama mutum zai iya bayyanawa wajen neman auren wacce wato take cikin idda ko take cikin takaba amma ba a so ya bayyana lafazin aure kai tsaye kuma kada bayyana lafazin so ina son ki kai tsaye an daina wannan yayin to in banda ma zamanin yanzu wannan lafazin ma ba amfani da shi ba sai ka ce kana so ba hidimarka da bakalle da kake kawowa an san me kake nufi kana yawan dawafi kaman layin su anan nan ne layin su layin gidan su shi kuma ga gidan su nan me kwan in ya dawo daga wajen aiki biyo shiga gida sai ya biyo yayi dawafi ya ziyarci gidan sa ne ke yo wannan an san akwai wani mutum sunansa Majnunul Laila wannan da gaske ne ba ƙarya ake masa ba Majnunul Laila ma hukunci Laila yake so a rayuwarsa suna tafiya sai ya ga wani kare sai tsaya na kallon sa yana ta'ajjubi yana shafa shi aka ce wannan karen ka san shi ne yace wannan karen naga yayi kama da irin karen layin gidan su Laila ba ma na gidan su Laila ba yayi kama da irin karen layin shi sai yake tsaya yake ganin sa yake shafa shi yake kulawa da shi to me zaka ce in dan gidan su Laila ne sai dai goya shi a baya duk abin da yake da shi sai ya so masa to wannan akwai haukan da suka ce aljununu funun wato hauka kala kala sun fi sufi ne gidaje ne na hauka kowa da irin haukansa to tabbas ana hauka wajen aure ne zan kamanta irin fatin da ake yanzu hauka ne fatin da ake na aure yanzu maza da mata ana tikarawa ana rawa India kaga amarya ta ta kwanta kasa tana birgima wata India shi kuma angon yanzu da babbar riga da towa a guje washi zandagi subhanallah subhanallah wannan hauka ne wallahi hauka sannan ga sarkacin a gefe ga sarkana a gefe suna kallon ƴaƴansu wanda suna yara an kai su islamiya suna yara ta yi matan sun je makarantar matan aure an ce musu wannan abun ba kyau amma sun halatta musu sun halatta musu ko musamman ma ana yi kafin a daura aure shine pre-wedding da ake hakika wannan musiba ce kare ta ce bala'i ne kisa Allah sai ya aiko mun da bala'i kala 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 so da gangan muka take sani da gangan muka take sani kuma idza buritum fastatiru idan aka bala'ance ku da abu mara kyau ka boye mutum Allah bala'ance shi da sata kar ka bayyana satan mutum Allah bala'ance shi da sati zagi lafaz zuka marasa kyau ka boye idan mutum na hali mara kyau kar ka bayyana a sani Allah bai san a dinga bayyana amma mara kyau la yuhibbullahu aljahra bisu mil qawl ba su ka bayyana abu kalma ka dinga fadar ta mara kyau cikin jama'a ba su to amma sai kasance a yanzu sabon Allah ake bayyana a fili duk da cewa a cikin jama'a ne wannan bai halatta ba an da ko tarbiyyar wasu an sa mana ki sa muke ganin abinda ba mu so a yanzu Abdullah bin Abbas yake fada a wajen wannan aya hadisin Imam Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 5224 daga cikin kalmar da mutum zai iya fada wajen neman aure amma ba tare da bayyana kalmar auren ba ga matar da mijinta ya mutu zai iya cewa ina son na aure ki ina son na aure ki ina son na aure ki inna uridu at-tazwij ko kuma ina son na aure umuman amma da a ce na samu mace salaha ina so ne aure amma da ce na samu masalaha kada ce irin ta yace irin ki ta gane ita ce idan ce na son na aure ki ya bayyana sai ce ina son ne aure amma da a ce zan samu mace salaha da abin yayi kyau
Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta shafi na 124, Imam At-Tabari ya rawaito a cikin tafsirin sa hadisi mai lamba 5125, Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Kubra mujallal na 5 shafi na 36, da Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf din sa mujallal na 4 shafi na 259, da isnadin Imam Malik zuwa Qasim ibn Muhammad a cikin Fuqaha Al-Madina Fuqaha As-Sab'a wanda aka san su yake cewa a wannan aya wala junaha alaikum eh shine mutun ya ga matar da yake neman ya aure ta take cikin idda ya ce mata innaki alayya karima Allah yake kina mutunta ni ko yake ma karamci ce gare ni wa anni fiki la ragib ni ko ina bukatar irinki wace irin bukata za ta sa question mark a cikin zuciyarta wace irin bukata sai ya shiru yace wa inna Allah la sa'iqun ilayki khairan wa rizqan hakika Allah zai kawo miki alkhairi da arziki wato lafazin sa innaki alayya karima wato ke kiyaye da mutunci kiyaye da kima a wajena kiyaye daraja a ido na bai ce ina santa ba bai ce kike kyawawa bace a yace ni kuma ina bukatar irinki ko ina bukatar ki amma insha Allah Allah zai baki alkhairi da arziki mai yawa wato idan ta aure shi amma bai ce idan ta aure shi ba to irin wannan kalmomi Imam At-Tabari shi ma ya sake rawaito hadisi mai lamba 5125 da isnadi ingantacce zuwa ga Ubaida yake faɗa gaba da wannan ayar wato sai ya gaya waliyin al'amarinta kamar ya samu mahaifinta in zai yi in ba zai yi ba wa ake kula da ita ko yayanta wanda in ya faɗa zai ji kada ya gaya mutumin da in ya faɗa maganar za a haƙa rami abin ne ya faɗa wa mutumin da in ya faɗa za ta je kunnanta sai ya ce masa la tusbiqni biha kar ka rigaye ni akanta ko kar ka rigaye ni da ita kada ku ace mai kar ku hana mai ita alga misali wato kada a hana ku ita kaga kana ciki kenan eh in ta kama inda fa kada a hana mu kada mu ji wani ya dauke alga misali kaga mutun yana niyya kenan yana son ya shiga to wannan babu laifi matar da ta yi aure a cikin idda mai hukuncin auren a take auren ya baci za a raba su amma ita gidansu sannan ta koma ta kammala iddarta iddar mai take iddar saki ta yi jini uku ko tsarki uku ko kuma ta yi iddar mutawaffa anha zawjuha to ta yi wani iddar shine wata hudu da kwana goma sannan idan mutumin nan ya shige ta miji na biyun bacin ta gama iddar na farko su sake iddar ta biyu kuma ka ta jawo kanta wata matsala sake koma ta sake wadda fresh sabuwa na mijinta sabo to da ta aure ba bisa tsari ba sawa'un ya bata saraki ko bai bata ba amma idan ya kasance ta san wannan al'amari ba kyau Allah ya hana to babu saraki amma in ta jahilci wannan hukunci shi ya sani to lai dole ya bata saraki to da ta bata to wannan hujja ta da inganci kwai da gaske to ya halatta kuma miji na biyu shi da yayi kuskure alaga misali yaje ya nemi aurenta bai sani ba aka daura auren a ce tana cikin idda sai aka zo ga musu tana cikin idda fa aka raba auren matan ta koma ta ƙara ce iddarta ta ƙara iddarta san ta saki da ta yi iddar zama da shi to ya halatta bacin ta gama iddar ta ya fito cikin manema ko bai halatta ba Ibn Hazm a cikin Muhalla yace ya halatta idan tana san sa in tana san sa shikenan ya halatta suka ce min babi aula a bashi akan ta koma waje wani sabo daban to amma an samu ruwayoyi wanda suke mursala ce wato daga Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu yake cewa annahu la yatana ka hani abadan cewa su biyun nan ba su saki aure ba har abada wasu malamai suka ce sai na Umar yayi haka ne dan ya zama wato hukunci sarin mai karfi kamar me kamar ta'zir mai ta'zir hukunci ne da alƙali yake ko shugaban musulunci ga al'umma ya samu mutum bulala biyar alaga misali dan ya dena abin da yake wato ya haramta idan ya zama bulala gare su kada ma mutum ya fara irin wannan wasan sai dan Umar baya son sassauci baya son wasa da addini shi sa ya sanya wata mata ta zama ita ce kamar minister of economics a cikin garin Madina tana kikkiwa kasuwanni tana dudduba tana sanin sirrin 'yan kasuwa masu sai da shinkawa masu sai da hatsi da makamantansu suwaye suke rubda ciki suwaye suke algus tana tuna musu a ce tana gaya wa khalifa sai na Umar ya kasance a salam ya yi bashi la yasruku fajjan illa wa sarka shaytanu fajjan ghayra fajji muddin sai na Umar ya shiga kwararo shedan ya shigo ta ka ya ga sai na Umar sai ya fita sai shedan ya fita
sau da rike gaskiyarta da yake da abin da yake ba daidai ba. Wannan ruwaya ta sa ta zo a cikin Sul Kubra Imam al-Baihaqi mujallad na 7 shafi na 441 da Sunan na Sa'id bin Mansur hadisi lamba 965. Sai ruwaya ta biyu, ruwaya ta sayyidina Ali Allah ya kare da a gare shi yake cewa yajuzu, ya halatta mutum ya auri wannan mata ko ta aure shi, ya halatta sai aure. Ya auren farko a bisa kuskure, sannan ya gane ba daidai bane, aka raba auren, ta gama iddata, to ta sake wata idda ta sa, saboda ya sayar da ita, alga misali, ko kuma a ce bai sayar da ita ba. To in ta gama idda gabaki daya, ya halatta zai sake neman ta. Me hujjarsa? Yace lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana sunfi-sunfi na o'i na matan da aka haramta wa mutum ya aura. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum, ba faɗe irin wannan mata a ciki ba. Tunda ba faɗa ba, da ƙarshe me aka ce a ƙarshen ayar? O hilla lakum ma wara'a dhalikum. Ma wara'a dhalikum, banda wa'innan ku haure shawaran banda wa'innan. To kaga wa'innan ta wannan ta shigo ciki. To wannan rangwame ne aka yi min babi aula ya aure ta akan wani ya zo ya aura. Wannan an samu ruwaya a cikin Musnad Imam Shafi'i Shafi na 301 da Al-Umm na Imam Shafi'i mujallad na 5 Shafi na 133 da Musannaf Abdurrazzaq hadisi mai lamba 1532. A duk wannan ruwayat ne mursala sahiha, mursal hadisi mursali dha'ifi ne. To amma idan isnadin yana da kyau akan mursal ya tsaya, sannan kuma ya zo ta hanyoyi da dama, ya taqawwa hadisin za a iya karɓar sa. Wallahu a'lam. Qawlu wa la tuwa'idu hunna sirran, tuwa'idu hunna sirran, karku musu muwa'ada. Daga al-maw'id, al-maw'id shine ai meeting point, ai wato tsarin haduwa ta musamman. Za mu haɗu ran kaza, za mu ai appointment, za mu haɗu a guri kaza, ina so na ganki. Amma sirran aboye ba wanda ya ji. Akwai wanda suke da hannu, akwai wanda suke da ido, akwai wanda suke tura ɗan saƙo, akwai wanda suke rubuta a takarda su jefa ta taga. Ban ce ka gwada ba, in ka gwada aka kama ka ba ruwana. To duk wannan sirran ne babu kyau, babu kyau ka rubuta man takarda, saboda kana ganin akwai manema da yawa, da makwabci wani da makwabcinta wani da alhaji wani, duk suna neman ta. Kai kuma ka san cewa idan baka hufka a shiga ba, za a danne ka, sai ka yadda bara ka rubuta takarda ka aika. To wannan bai halatta ba. To me malaman tafsir suka fassara muwa'ada sirran? Akwai fassara mai karfi game da wannan fassara. Daga cikin su malamai suka ce az-zina, subhanallah. Ana nufi lalle kada a yi zina. Me zina? Mutum ya ce ya sanya a ransa yana so ya aure ta, ko ya riga ya aure ta a cikin zuciyarsa, amma yana jiya ta gama ta kaba su haɗu a wani waje, wannan zina kenan. Ma haɗu a guri kaza, ku haɗu ajanaba, ajanabi ya kace, akan me za ku haɗe ta a guri kaza? Kuma sannan nau'unku wane ne? Shaidan ne. Me za a yi? Inda ka sai na aje gidansu, aje wajen baban ka. Baban yana zaune da sandansa a hannu ko kwara, me kawo ka? Yi bayani. Da haka ake da an yi aure mai kyau. Kina son sa? Faɗi kina son sa kuma kin sa? Eh ina so. To shikenan haɗa ku, aje a turo manya. Shikenan. Za a yi zance a ba sai ba wani zance mai zai. Tana son ka shikenan. In ko aure an ko aure juna kwa daidaita. To amma ka dinga za zancen nan kamar wata nafila da farilla. Ka san nafila da farilla tare suke, in kai farilla sai kai nafila. To amma da zance kamar nafila da farilla, sannan sai ka je kana kai yan jaka, yan leda, kana shopping. Sannan sai ka dinga aika recharge card. Wata ibada sabuwa. In baka yaƙi ɗaukan wayarka, waye ce? Duk wannan wahalar da kai ne. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi at-tazwij fi sirri, mutum ya aure ta a sirri. Amma sun ce babu wannan, mutum ya aure mace a ɓoye babu. Amma wasu ƙabilu da dama suna yi, zamanin jahiliya ana yi. Kin yadda kina son sa, eh kana son ta, sai su tafi daji sai auren su. To me alamar auren su kamar Turawa suna da wannan, sai su sa fulawa a kanta, hular fulawa, ta yi cycle ɗin kanta da fulawa. In ta shigo gari sai a gane sun yi aure su biyu. Baban ta ya ji haushi ba yadda zai, wanda ke jin haushi kuma zai aure an riga shi ya ji haushi ba yadda zai, sun riga sun yi auren su biyu. Ke da waye ni da wani cikin. To wannan haramun ne Aisha a musulunci. Wasu malamai suka ce wato ya zo ya same ta ya ce ki rantse mu, ki rantse da Allah, ki ce wallahi tallahi idan kin gama idda za ki aure ni banda wani. Ki rantse mu da Allah sai ki rantse ko ki rubuta shine tuwa'idun unna sirran, ku musu muwa'ada ta alƙawari sirri. To wannan babu kyau.
wasu malaman suka ce tartali biha ka buye da ita to wannan ya hada ya ja mana hankali wajen dating da ake me hukuncin dating da mace haramun ne ina da dating da wani haramun ne kai date da mace zamu hada guri kaza kuka ji gidansu ka dauko su ka dauko ta ita kadai ku tafi noje haramun ne a musulunci amma babu laifi inda namiji yayanta ko kananta mai hankali ko babbanta ko kawunta ko babanta ku tauta da a cikin mota imma a dai sauni ka dauko su gaba ke da gaba ban a baya ga ita a gefe ko kewaya gari babu laifi amma ba ku bi ba haramun ne ka dauko ta ku bi yadda ake da sallah mutum ya samu lokacin da lefan ya fito ko lefan lefan ya karance in ka zo babu lefan ba za a saurare ka ba mai lefan ake saurara saboda mai dan ya dauke su da sallah kewaya da su gari a wannan duk haramiya ce haramun ne Allah ya mana afuwa yafe mana saboda shi aure idan kana so ya albarka kar ka gina shi akan sabon Allah yadda za inda kana so ya albarka ka samu ayi mai albarka ka dace a ciki kada ka kuskura ka hada shi da sabon Allah eh yadda za a yi gayyaki da shedan ka kore hanyar da Allah ba su ka kore su ka kore su ka dage saboda aure ne wanda ka tafi shiga aljanna aure kake so a baka zuriya tayyiba mai imani da Allah ka gina albaitul islami gida na musulunci ta taso masu bautawa Allah masu miƙa biyayya masu miƙa addu'a masu tausaya maka masu miƙa rahama kana son wannan to sai ka tuna Allah in kana so Allah ya tuna ka ka tuna Allah fadhkuruni azkurkum ka tuna Allah ka tuna dokokin sa lokacin da yake kar kai kaza lokacin da kake bukata ya Allah ka ban zuriya tayyiba sai Allah ya baka amma ba tanda za a yi baka wannan plan din ba ka zo ka samu kalmar shahada ka mutu ka samu aljanna ta dadi ka samu yaya masu albarka sai ka yi shiri wa qawlu da fanin sa illa an taqulu qawlan ma'rufa qawlan ma'rufa malamai suka ce abinda ake nufi da shi anan mutun ya ce alaga misali inni fiki laraghib inni fiki laraghib lalle irin mu suna san irin ku ko suna kudan irin ku irin ku da ma a ce mu muka samu irin su irin ku ai sai irin su mu sai irin su su kada wani ya ji ya kai mu kara yace inni la'arju an najtami'a ma'an ina fata Allah hada mu tare Allah hada mu tare sai ta yi shiru a ina Allah zai a aljanna ko a aure ya ban mata alamar tambayar a cikin zuciyarta to wannan ba lafi qawlan ma'rufa kada a wuce gona da iri magana mai amfani ko ce lalle ai insha Allah zaki samu kaza a wajena bai ce ko bai ce na san ta bai ce ke kin dace ne a zaki samu alheri mai yawa tare da ni zan baki kaza dan baki kaza to yanzu ai ka bata ba mata kawa a ce tana nufin yana nufin cewa idan ta aure shi zai bata kaza wannan duk shi ma qaulun ma'rufan ne to ya danganta a Hausance me za a faɗa a Hausa wanda zaka koye duk kalmar aure kalmar soyayya zaka kautar da ita ga matar da take cikin takaba amma ka nuna mata ishara da alama da wasu dabaru da kinaya ka saka ya ka kulmada kai mata hannunka mai sanda ta gane cewa kai ne fa kamar ka ce me ai matan unguwan nan da sun gane sun samu irin mu ai da sun ci nasara ita ba ɗaya daga cikin matan unguwa bane ita ɗaya daga cikin matan unguwa kaga ba ka fito fili ba amma ka saka ya ka ce ka irin ku bayan Allah salihai sai irin su malam akram kallah mai jan baki kaga ka saka ya to mutun ya samu wannan ya gode irin wannan ayar shine mutun ya san ilimi ya aikata shi amma mutun ya zo ya rude hankalinsa ya tafi ya ce ai shi kawai ya fito fili hakika ya saba wa Allah Allah ya gyara mana wa qawlu fanisa wala ta'zimu uqdatan nikah hatta yablugha kitabu ajala malamai suke cewa ai la tusahihu uqdatan nikah fi idda wato kar ku inganta kar ku halatta kulleleniyar auratayya a cikin idda kar ku halatta wa mutanen da su su nemi aure a cikin idda kar ku halatta musu hatta yablugha kitabu ajala ai hatta tanqadi iddatuha har sai iddata ta kare wasu malamai suka ce ai la ta'qudu hatta tantahi al'idda kada ku kulla niyyar yin aure tunda al'azm malamai suka ce wato al-thabat wa shidda shine azm mutun yayi kudiri yayi niyya shine al'azm zai kaza ya nufin zai kaza kuma sa'in al'azm zaka ga alama a idan sa zaka ga magana a bakin sa zaka ga alama a jikin sa da gaske ki wa idza azamtu fatawakkal ala Allah bi ma'ana mutun ya fito zai tafi tawakkal ala Allah ya fito akai mai zai koma to lalle idan mutum zai wannan magana aure to kada ya musu a cikin idda ayi hakuri
wa qawlu faransa wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Ibn Kathir yake fada wa alamu kusani anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, Allah shine yake sanin, ya amfani da fi'il mudari ya'lamu, ya'lamu bi ma'ana kodai shi yake sani, kodai shi yana sanin me yake cikin zukatan mu, me muke kullawa, me muke boyewa, me muke bijirawa. Fahdharu, mu kiyaye shi saboda akwai mutumin da zai boye ba haka ba, ya bayyana abin da ke ba haka ba, a gaya masa ya ƙi jin magana. Kada mutum ya kokari su hadu su mu'ada shi da ita, su alƙawarin ya shi da ita, sannan kuma ya kasance a zuciyarsa ya boye wani abu wajen bayyanawa, ya kawo kalmar da ba a so bayyana. To lallai nan ana mana magana akan zukatan mu, mutum ya kula da zuciyarsa, kada kulle wani abu, kada hada abin da Allah ya hana, kada hada makirci da mugunta, ta hada alheri duna sharri, ta hada alheri banda sharri. To duk abin da yake alheri ne Allah yana san sa, duk abin da yake sharri ne Allah baya san sa. Sannan wa alamu kusani anna Allah ghafurun halim, kusani lalle Allah ghafur ne mai yawan gafara ga wanda ya kuskure, ba wanda baya kuskure, akwai wanda zai tattafka kala kala daya bayan daya, ko ya ji wannan ma shi dan ya ci karfin sa ya danne shi. To in yi tuba abin da ake so ke mutun ya tuba, kana da zanbi ka tuba, wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha, idan kai zanbi mara kyau ka bibiye shi da aikin lada sai ya goge shi. To bawan Allah salihi shine mai yin tuba ko da yaushe, Allah ka sauna cikin masu tuba. Sannan Allah ya karance halim ne ala wazn fa'il, mai yawan wato kauciya, gani bai gani bai ji bai gani ba, Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama, mai masa abuwa ya kauda idanu. To lallai mu sani Allah mai wannan ne. To amma wannan ba zai bamu dama mu dinga saba masa ba, mu dinga mugunta, muna kauce dokokinsa a bisa wannan tsari. Saboda haka wannan aya da muka dauka ta bamu dokoki wanda za mu dauka game da neman matar da take ta kaba ko wacce aka saka a bisa tsarin shari'a. Za mu tsaya nan insha Allah, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu kafin lokaci ya cika a iya yi. Na'am, barakallahu fik. Dan waye tambaya cewa ya halatta mutum yana son wacce take ta kaba ko take cikin idda ya gaya wa kanwata ta gaya mata cewa yana so ya aure ta. Nan ai ya bayyana. Ko da indirect ne, indirect ya bayyana. To amma so ake sirka kamar yadda muka karanta dazu a rawaito, ya gaya wa dan uwanta ko kuma wanda yake shine waliyin al'amarinta yace kar ka riga mu fa, kar ku kwace ta, kar ku aure da ita ba mu sani ba. Kaga kada ku aurar da ita ba mu sani ba, me yake nufi? Shi ma a shirye yake kenan. To amma muddin yace masa ni ma fa ina so, kaga ya fito fili. To ba a so a yi nassi a wuto da text din zunzurutar abin da kake nufi game da wannan, kada mutum ya bayyana, ba a so. Saboda zata dinga na farko an shiga hurumin idan mijin da ya mutu ne an shiga hurumin sa, wanda muka faɗa jiya. Ba ki a shiga hurumin wanda ya mutu. A ba ki wannan watanni hudu da kwana goma ta gama iddata. A bata ta bakin cikin sa, amma tana cikin bakin cikin miji ya tafi, sannan a saka mata alhaji wane ya kawo, daga cikin akwai abin da ba su. Ai mutuwa a gida, sai ga wani alhaji makauci yana so ya aure ta, ya dinga kawo kayan alheri gidan. Tuntuni da mijin yake nan ba ya kawo kayan alheri. Sai a ga mata, ai alhaji wane mai zindume mai watan nan, shi kawo buhu kaza. Gobe ya kawo waina, jibi ya kawo me za a ce? Magi ya kawo dan maraki. Me yake nufi? Akwai wani abu a hankali saka ji kawayenta, dangi sun ce wance ko dai alhaji kaza kaza, to su ma ba kyau su faɗa, ko da sun gane su shiru da bakin su, kada su haɗa su bar a mutunta wato rasuwar mamacin nan zuwa wannan kwanaki wata uku da kwana goma, sannan a gaya mata abin da za a gaya mata. Amma sai wasu sun faɗa ko dai alhaji wani kaza kaza ne, ai dariya a tabi, haga an sa mata shi a cikin ranta ta ji shikenan, an bata mata shani, damuwar ta tafi. Ga standby alhaji mai kudi mai Makka da Jidda, za a tafi aikin haji, za a tafi aikin umara mai sauki, da kuma ta kokowa mana ta azumi. To haga wannan ba kyau, an shiga cikin harkarsa. Mutum kada ya bayyana kalmar ko dawa zai gaya wa, sai dai ya ce a watar wayar wasu malamai suka ce ya halatta ka gaya wa wato waliyinta ina ciki ina so, amma kada a gaya mata sai ta gama idda. To wannan babu laifi. Amma in ya faɗa ya shiga ya yi zanibi, kai ba ka da laifi, amma shi da ya faɗa shi ke da laifi. To ina son wancan don aure ta in ta gama idda, amma kada a gaya wani sai ta gama iddan. To wannan babu laifi idan aka yi wannan, wallahu a'lam.
wannan ne ban gane ba. A wani yake tambaya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wai yace assalamu alaikum malam shin kraito ko menene ya halatta ko bai halatta ba? Idan ya halatta ya za a fitar masa zakka? Na farko me shi ya magana kansa kuma ba mu san kalmar ba, sannan kuma ba magana zakka yake ba, maganar in zaka je neman aure yake. Na wannan ne mai tambayar, wannan tambayar sai mana bayanin me yake nufi. Wane ne kai da ka kawo? Na kai ne ka kawo? To to ba kuma yi afa Allah ma sala. Tayyib, tunda ba wata tambaya za mu yi addu'a. Ya Allah, yadda ka haɗa mu a ɗakinka, ka ba mu ladan wannan zama da muka yi, ka ambace mu wajen mala'ikunka makusanta, kai mana afuwa, ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, ka sa wannan ibada da muka yi karɓaɓɓiya ce. Ya Allah, ka sa wannan zama da muka yi mu gashi a kabarin mu gamu ran ƙarshe cikin haske, cikin annuri. Ya Allah, kai mana afuwa, kai mana afuwa. Muna ƙwanka abin da ya addabi wannan ƙasa ta mu, kai mana maganin abin da ya addabe mu, kai maganin talauci da fatara da bala'i da cututtuka kala-kala da rashin haɗin kai da rashin san addini da rashin neman ilimi. Tabbas muna buƙatar neman ilimin addini, muna buƙatar ba ci aka sai ka zama malam ba, ka zama ustaz, ka zama sheikh, amma ka san wato abin da zai halatta maka sanin farlan ainihi. Ka san yadda za ka yi sallah, za ka san hukuncin sallah, hukuncin zakka da makamantansu, da makamantansu ka san su, wajibi ne ka sani. Amma ba ka sani ba sai Allah ya tambaye ka. To Allah, ka ba mu dama mu samu zukatan shabab samari da dattijan ma masu neman ilimin addini, su zama masana a cikin addini, yadda zai amana maganin jahilci, amana maganin abubuwan da ya addabe a wannan ƙasa. Sai wanda suke taimaka a wannan masallaci, Allah ka taimake su. Wanda suke taimaka a masallata, Allah ka taimake su, ka sa musu albarka a cikin dukiyarsu. Wanda suke taimaka wa al'umman musulmi, Allah ka taimake su. Kuma ka ba mu abin da za mu taimaka wasu da abin da muke da shi. Allah, ka cire mana san kai, ka cire mana san dukiya. Ya Allah, dukiyar da za ka ba mu in ba ta kai mu aljanna, Allah kada ka ba mu ita. Ya duk abin da za ka ba mu zai samu kauce wa hanyar siratullahi almustaqim, kar ka ba mu shi. Allah, ka agaje mu da agajinka, ka taimake mu da tanyanka. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Aqulu ma tasma'un.